بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم ماسك أفريقيا TV3 أدين دوك يا فان دنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da wannan lokaci barkamu da sake haduwa a cikin shirin rayuwata da muke gaito muku manyan malamai da mahukunta da kuma 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi don mu koyi da yadda suka yi mu gudu tare mu ainihin tsira tare. A yau a ci wannan shirin za mu ɗaura daga inda muka tsaya Dr. Jameel Zarewa. Dr. Masaki maka maraba a cikin yawa sannu da kari. Dr. idan masu kallo suna bibiyan wannan shirin saboda kafa amalisin da ya gabata muna magana akan yadda ku gama karatu ka fara legal da kuma shawaran da wani malami ya baku cewa a je a yi jarabawan zuwa Madina. Aka je maganar jarabawa ma aka ce an gama wannan shekaran aka sake koma aka sake fafata. Dakta jarabawan nan mutane suke shigan shi sukan kai misali 200-300 wani lokaci fiye da haka. Da ka samu kanka a cikin wannan yanayi ka shigo waje ka ga tarin mutane kowa da wanda suka girme ka da wanda ba su kai ka bar sauransu, ya ka ji wannan irin tsoro ko kuma ka ji karfin gwiwa kana jin cewa za ka iya? Bismillah rahman rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda na faɗa a baya a 2000 mun je maka tara an riga fara. Saboda haka a 2001 sai zamanto cewa mun je sai muka samu cewa lokacin ba a fara ba, saboda haka aka ɗauke maka shiga. A lokacin daga cikin abubuwan da bana mantawa da su waɗanda kuma daga baya su ne suka zama sababin tafiya ta Madina. Na je bayan ikon Allah subhanahu wa ta'ala na je sai na samu cewa an sanya gasa musabaka ta hadda kitabu tauhid da hadda usulul thalas a wajen dauran kenan. a wajen dauran, wanda da na kan je in dawo daga baya kawai sai na koma masallaci Ka tare a can? na tare a masallaci Malam Aminu. Saboda haka na zauna ne ta haddar wannan kitabu tauhid din da kuma usulul thalas. Akwai wani balarabi wanda mun same shi a can har ya yi amidu kulletin da'awa, ya yi din na faculty of da'awa. Sai yake ce min dage in haddace waɗannan littattafan guda biyu, in dai na haddace zai rubuta min su a takardata, yana da tabbaci za a ɗauke ni a Madina. To wallahi haka ni na bar karatun nan gaba ɗaya a gefe na daura, ne ta hadda wani iko Allah a cikin kwanakin da ba su wuce 18 ba na haddace kitabut tauhid da kuma haddace usulul thalasa na haddace su. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya taimaka, kuma da aka zo aka yi mana jarabawa mu 300 ne da wajen ko 83 ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa na fito a na 6. Daga cikin abin da ba na mantawa shine na a cikin maki 1000 dama madda 10 ce, na samu maki 936. Saboda haka sai malamin nan lokacin da muka zo za a yi mana interview, Allah maɗaukakin sarki ya sa yana gurin. Saboda haka sai ya rubuta min a jiki, ya rubuta cewa hafizal Qur'an wa hafiza kitabat tauhid wa hafiza usulul thalasa wa kana yushariku ma'ana fi durus. Haka ya rubuta a jiki, ya ce wannan abin da na rubuta ba wanda zai gani ba ɗauke ka a Madina ba. So ala kulli hal akwai wani malami babba a Kano, daga cikin abubuwan da bana manta kan wannan daurar shine muka je wajen shi muka ce da Allah ya taimaka mana da taskiya, saboda gashi mun yi daura kuma mun san irin yadda ba a cika samun admission ba sai da wahala. Wallahi sai ya gaya mana wata jumla wacce ba na manta da ita, ya ce in ya ga dama duk a cikinmu ba wanda za a ɗauka. Wallahi ya ce ya gaya mana da wannan manyan baƙaƙi haka, ya ce in ya ga dama a cikinmu gaba ɗaya ba za a ɗauki kowa ba. Saboda haka muka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala wa ni'mal wakil. Bai ba da taskiyar ba kuma ya faɗi wannan bakan magana. Kamar yadda kake faɗa akwai gwagwarmaya, haka aka dinga zuwa ana fakin da motoci, ana yi wa masu alfarma interview. Akwai wani da aka ce gwamna ne ya turo shi, haka aka zo aka dinga fakin da motoci da sauransu. mu kuma muka dogara ga Allah haka aka mana. To dai daga cikin falalar Allah wacce bana mantawa da ita shine
galibi neman Madina musamman a wancan lokacin za ka sa mutum ya yi daurar nan so 2 so 3 amma ni daga cikin falala Allah kwab ɗaya na yi wannan so ɗayan da na yi 2002 tana zuwa kawai sai ga mala abin nan Abdullahi Gadon Kaya lokacin shi yana level 2 kawai sai ya zo da sunaye sai ga sunana a ciki ya kwabo sunayen sai ga sunana a ciki to kaji abin da ya faru saboda haka muka samu admission a lokacin mu 32 a 2002 kenan mu 5 ne lokacin muka samu a Kano. Dakta son ji farin cikin mahaifinku da ya ga yadda burin shi Allah sa burin shi ya fara cika a wannan gaba ya yi ji da aka kai shi wannan labarin. Gaskiya ya yi farin ciki sosai kuma har ma wasu suna nuna masa cewa ba zai yi na tafi ba saboda su abin da suka sani shine a ‘ya'yan masu kuɗi ne suke zuwa saboda haka dai kadda ya dinga ma cikakkiyar murna in dai ba gani ya na tafi akwai yiwuwar a murɗe ka gane saboda a local government ɗinmu har da tsohuwar local government ɗin makara ba wanda ya taɓa samun irin wannan damar a lokacin to abin da ake nuna masa kenan saboda haka shi yana bainal khawf war raja ne saboda duk abin da ake nuna masa shine yayin masu kuɗi ne suke tafiya shi kuma talaka ne to yayi farin ciki sosai kuma kamar yadda nake gaya maka wato shi yana da kyakkyawan zato na haka saboda ina tuna wani lokacin ko yan uwana zai tura kasuwa to ni sai ya banna a gida ya ce zauna na yi karatu wallahi ya ce abin da ake baya kasuwa kuma zai ba to za ga abin kamar irin za ka iya kiran shi kamar nuna bambanci to amma wata firasa ce Allah maɗaukakin sarki ya ba shi kamar ya hangi wani abu ne yawa to wallahi yana da firasar kuma firasar tashi mai tsananin ƙarfi with all confidence haka yake tafiya da ita to haka dai Allah subhanahu wataala ya kaddara to sai kuma kokwanton da mutane suke so sa sai ya so ya faru saboda da muka je jirgin ku na Sudan ne zai dauke mu kuna Roma da yawa saboda haka muka zo ran Laraba muka shiryo aka yi motoci aka raka ne airport wala aka ce jirgin nan bai zo ba haka mutanen nan suka tattara ina su suka koma gida aka baka a Kano aka banna a Kano so washe gari ma muka sake zuwa aka ce jirgin bai zo ba so jirgin nan dai bai zo ba sai ran Asabar cikin dare haka muka kwana 4 duk jirgin bai zo ba tun Talata ya kamata ya tashi so dai da karshe dai haka Allah madaukakin sarki ya sa muka tafi birnin Madina ka guje birnin Madina a san lokacin idan aka zo da takardu cewa mutum ya samu akan turo mishi takarda da zai je a mishi visa wani lokaci musamman mutanen da za ka ce a Lagos suke zuwa a yi da sauransu ko yana ku je ku yi wannan visa sannan kuma irin ba a samu matsala ba ko abin mu mun je Abuja ne saboda haka da muka je Abuja a tarihin da suka sa za a shi visa sai zama ya dace da ran Asabar saboda haka su kaga Asabar akwai aiki a Saudiya amma kuma nan babu to haka dai muka zauna muka jira sai ranar Monday a Abuja kenan a Abuja kusan gaskiyar lamari ba mu samu wasu matsaloli ba banda wannan jinkirin da aka samu na kwana 2 saboda lokacin an yi 11 September 2001 amma athar ɗinsa ba su fara bazuwa a duniya ba yawa athar ɗin sun fara bazuwa ne wajajen 2003 da aka fara kukkulle masu sa da sauransu na'am dai ta tuga ko a birnin Madina ko kuma ce a Jidda na ga Jidda kusa ko kun transit a Sudan ne a mun yi transit amma ba mu fita ba masha Allah to wani ikon Allah mun tashi a zuwa birnin Madina ranar 31 ga watan August kuma muka isa Madina ranar 1 ga watan September wani abin da zai baka mamaki shine yau shekara 18 daidai wani Allahu akbar yau din na kama yau ne 1 September to wani abin da zai baka mamaki yau shekara 18 daidai da zuwa mu Madina saboda haka muka sauka a Madina da muka sauka a Madina muka je lokacin ana tsananin zafi ana tsananin zafi saboda haka aka raka mu muka je a makaranta
aka tarbe mu. Dakta, makaranta suka tarbe ko kuma 'yan uwa da abokai da suka san za ku taho kenan? Makaranta ta tarbe mu daga airport, kuma sai kuma 'yan uwa da muka zo makaranta muka haɗu da su. Saboda gaskiya ni kusan a abokaina kusan ni na fara zuwa gaskiya. Ba ni da wani aboki wanda ya riga ni zuwa Madina. Da abokin ka ne daga nan a wace kwaɗa a ce abokina ne daga nan wanda ya riga ni samun admission zuwa Madina. Gaskiya ba ni da wani aboki wanda na sani, sai dai akwai wani wanda mun yi wannan Abdullahi Bayero din tare da shi, amma yana gabanmu, so ba za a iya kiran shi aboki ba. So a takaice dai haka muka je a Madina nan muka sauka. Dakta, birnin Madina ta sha bamban da ƙasar mu gida Najeriya. Misali zaga ko ina kyalkyali malam yana haske gwanin ban sha'awa. Da ka shiga garin Madina ka ga garin ya ai malam mutum dai ba zai iya sawarawa, saboda idan ka ji ana kwatanta abubuwa to ai wannan yana faruwa ne idan ya zamanto cewa suna da kusanci, amma an ya zamanto akwai nisa to gaskiya babu buƙatar mutum ya kwatanta. Gaskiya da muka je birnin Madina mun yi murna, muka fara zuwa harami, muka je muka haɗu da Malam Abdullahi Gadon Kaya, ya mana nasihu, ya ce gashi ga majalisai waɗanda ya kamata ku rinka zuwa, da majalisun Sheikh Abubakar Jabir Jazaimi min Haji Muslim, ya ce mana yakan ɗan je nan. To sai muka je interview. Kafin mu je interview na ba kyale ko ma sai ba sai da aka sake mana interview. So ala kulli hal kafin mu je interview akwai abin da za ka je sai an gwada ka hepatitis B da C, saboda su suna da ita da yawa a can. So idan kana da wannan hepatitis din za su da kai, haka zama kana salati da zikiri sai idan ka tabbatar da cewa ka fita daga wannan marhalar. Saboda haka muka zo aka yi mana wannan gwajin. Allah maɗaukakin sarki ya sa ba mu da wannan hepatitis. Masha Allah. To sai muka je a mana interview. Saboda haka da suka ji alhamdulillah na haddace alkur'ani, sai suke ce mu ya kamata na shiga kulletul qur'an. Sai na ce musu a'a, ni gaskiya ina sha'awar kulletul shari'a ne. So ni tun ina can kulletul shari'a nake. Dakta, ko tasirin wannan malamin da ya ce maka zai maka hanya ka je Madina? Yawwa. Wanda ya gaya maka cewa wallahi dai haka kawai ni wato ina da sha'awar ilimin fiqh. Ina sha'awar ilimin fiqh lokacin ma usul sama na san shi. To ina sha'awar ilimin fiqh, ina kuma sha'awar ilimin usul. Ina sha'awa na zama na iya wannan bangaren. To akwai malamin da ya mana taskiya a interview wanda ya rubuta waɗannan abubuwan da na faɗa, ya ce insha Allah ba wanda zai gani ba ɗauke ni ba. To shi wannan malamin a ɓangaren aƙida yake, to sai na ƙi yadda ma mu haɗu da shi saboda kai ya ce ne ɓangaren da yake. Saboda haka sai suka ce ya kamata na shiga can, na ce a'a ni dai ga inda nake so. Sai suka ce to duk da haka dai za su samun kulletul Qur'an din a matsayin second choice. To sai suka sanya min ita a matsayin ta biyu. To alhamdulillah gaskiya haka muka, bayan mun je da kusan kwana 13 kenan muka fara karatu, tunda mun isa can ranar Lahadi a zuwan za a fara karatu ran Asabar. To sai aka ƙara sati ɗaya, sai zamanto ba mu fara karatu sai 14 September na shekarar 2002 kenan muka fara shiga aji. To daga cikin abin da muke yi a lokacin gaskiya shine duk abin da aka yi a karatu kawai za mu zo mu haddace shi a ranar, mun gama da shi kowa ya huta. So ha irin su manahijil ba irin su waɗanda duk haddace su muke. So daga cikin abubuwa na garaba da na gani a farkon zuwa na Madina shine akwai wani malami da yake koyar da mu usul fiqh. So sai ya zamanto cewa ya zo ya ce mana zai mana test. Da ya zo ya ce zai yi test message, zai mana test. Sai muka yi ta ba shi haƙuri ya ƙi yadda. Kawai sai wani ɗalibi sai ya zo sai ya ja gemunsa sai ya sumbanci goshinsa
sai malamin kawai ya mana haka ya ce an fasa. Lokacin mu muna sabon zuwa ana fitowa ko wani Dr. Nura Abdullahi yana nan yana biyu ke yanzu yana wannan yana lecture da ya zo ya ce masa ya kai nan ba sa girmama malamin su, me ya kai mutum ya je ya girmama malamin shi, me ya kai shi, sai ce mana ai anan yana cikin kololuwar girmamawa. Ya ce ai su ana a Saudiya ko babanka ne idan ka mai laifi to hanya mafi girma da zaka ba shi haƙuri shine ka jage masa. So mu muna ta mamaki sosai da ya warware mana wannan sannan muka gane. Don haka a irin wannan wajen zaka ce akwai mutane mabambanta al'adu daban-daban, wannan ya zo daga Somalia da zani, wancan ya zo daga Indonesia ya sa hufi, wancan ya zo ya bar gashi da sauransu. Za ga al'adu mabambanta kamar da cewa Allah ɗaya gari bambam. Na san akwai irin abubuwan da kuka gani irin waɗanda suka ba ku mamaki kamar wanda ka ambata yanzu. Za mu ji sauransu insha Allah bayan mun je fitar insha Allah. Masu kallon kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je fitar lokaci mu dawo mu sha ruwa miƙe kafa kusance lafiya. So